dama idan aka shiga irin wannan yanayi sai a koma ga Allah 100% koma a yi addu'a Allah ya kawo sauƙin yanayi shugabanni da Allah ya ɗora masu jagoranci musamman shi mai girma gwamna da yake jagorantar ma jihar Bauchi ba la'antar su za a yi sai dai a yi musu addu'a da musu fata alheri Allah ya ba su ikon jagoranci na gari domin ma amfani. Dukkan masu wa'azi da tafsir da ake na watan Ramadan a wannan masarautar domin a zo a samu kaloli daban-daban da kuma maudi da za a yi abubuwa daban-daban wanda su profesa za su yi domin a amfana da shi kuma ya zama ana aiwatarwa yadda ya kamata. Wannan ya biyo bayan taro irin wannan da muka je da su profesa a jihar wanda aka yi muka ga mahimmancinsa yadda su malamai duka suka haɗu suka ja hankalin juna dangane wasu specific areas aka wato wasu mahimman wurare aka kama haka aka yi magana a kansu wanda daman suna na an sani amma dai ba a da hankali sosai ba to shi ne aka ga ya dace a zo a daɗa faɗakar da malamai yadda za su fahimci yadda al'amura suke a yanzu kamar a misali halin da muke ciki a yanzu ana cikin wani yanayi na zanani amma mun san ba daidai ba ne ga kuma musulmi ya ce ku fita titi ku yi ta ihu ku yi ta kona dukiyoyin mutane ko ku ta kwace abubuwan mutane wanda za ka kwace abinsa ake sani watakila da wahala shi ma ya zai samu kai kuma ka zo saboda son zuciya ba wai kana nuna kuka ne saboda ana wahala amma son zuciya ne ka zai ka kwace mana abinsa ka tafi da shi to duk ire-iren waɗannan addinin musulunci mun san bai yarda da wannan to saboda haka dole za mu daɗa janyo hankalin mutane akwai haƙƙi a kan musamman ku malamai da ke tafsir da kuma wanda suke hawa mutane juma'a duka domin a jawo hankalin al'umma dangane da ire-iren waɗannan halaye da abubuwa daban-daban da abubuwan bari ake yin su to duka profesa duka na san zai lalle an banne na haɗa abu wajen guda uku a nan wanda aka nuna cewa malama daban-daban ne za su yi amma duk na ce shi profesa ya yi duk gaba sai shi a cikin mana haka sauran aiwai da su biyu masu wadatar da dukkan da jawabi da bayani da ake nema domin amfana da waɗannan al'amura saboda haka muna maroƙon alfarman al'umma musamman malam wajen addu'a a ƙasa dama idan aka shiga irin wannan yanayi sai a koma ga Allah 100% koma a yi addu'a Allah ya kawo sauƙin yanayi shugabanni da Allah ya ɗora masu jagoranci musamman shi mai girma gwamna da yake jagorantar ma jihar Bauchi ba la'antar su za a yi sai dai a yi musu addu'a da musu fata alheri Allah ya ba su ikon jagoranci na gari domin ma amfani don Allah da wannan alƙawari lokacin da za a shiga masallaci ko kansu salawa ko juma'a ko wani abu da za a yi don Allah a sa musamman addu'a a sa shugabanni musamman mai girma gwamna da kuma dukkan sauran al'umma da Allah ya kawo mana sauƙi da wannan nake fata alheri da dukkan malamai kuma da suka halarci wannan wuri profesa muna godiya ƙarshe muna godiya da dukkan sauran mutane gaban karamar hukuma mu gode da dukkan da aka dawo assalamu alaikum wa rahmatullahi